Wata sabuwa jima'i a cikin wani sabon fim ɗin Hausa wanda aka yi wa laƙabi da Makaranta. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri wanda muke ƙoƙarin zaƙulo muku labarai da suka shafi ƙasar Hausa, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Idan wannan ne zuwanka karo na farko izuwa wannan tasha mai albarka, kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka saki sabon shirinmu. Ala kulli halin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood ba ta rasa cece-kuce a wannan karan ma wani kamfani da ake kira da Arewa H Film Production ya saki wani trailer fim ɗinsa wanda ya yi wa laƙabi da Makaranta, wanda da fitansa ya janyo cece-kuce a ƙasar Hausa. Shi dai wannan fim ya fito ne a rukunin fina-finai masu dogon zango, wato series kenan, wanda ake sakewa a dandalin bidiyoyi masu motsi ko na ce manhajar kallo ta YouTube. Babu shakka wannan fim ya zo da salo na daban wanda ya bambanta da sauran fina-finai ko kuma na ce series da ake sakewa a shi manhajar kallo na YouTube, wanda hakan ne ya janyo cece-kuce tsakanin su waɗanda suke masana'antar shirya fina-finai na Kannywood ɗin da kuma al'umma da suke a Najeriya ko na ce duniya baki ɗaya. Ala kulli halin fim baya rasa saƙon da ake ƙoƙarin isarwa ta cikinsa, amma shi wannan fim a ƙarara saƙon da ke cikinsa za mu iya cewa ya ci karo da al'ada ko kuma in ce addininmu na Musulunci. A cikin fim ɗin an yi amfani da wasu kalmomi wanda bai kamata ƙarara a ringa amfani da su a cikin fim ba, sakamakon ba wai iya manya ba ne suke kallon fina-finai har da yara a ciki. Ina nufin kalma ta jima'i wanda aka fara da ita a cikin wannan trailer na fim ɗin, wanda kuma hakan ya janyo cece-kuce na musamman, wanda a ce yau a cikin Hausa fim ne ake furta irin wannan kalamai kai tsaye. Don jin wainar da ake tauyawa dangane da wannan al'amari, ka ci gaba da bibiyan wannan tasha tamu ta hanyar danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa.